muku yadda za ku yi recharging a wannan sabon platform na Spondooles da ake launching jiya da daddare. So idan mutum yana so ya recharging sai zai taɓa gurin da investing ɗin da yake so ya yi. Misali in na 5,000 nake so na yi, shi na taɓa zan taɓa buy, ina taɓa buy za su nuna min account number da nake so in tura kuɗin. Gashi na taɓa waiting, yana network yana loading. So ga account number da zaka tura kuɗin, da ka tura sai ka taɓa I have made the payment. Da ka taɓa, kana taɓa gurin nan dai ka tura kuɗin ka copy account number, ga sunan bankin nan, ga account name nan. Da ka tura sai ka taɓa I have made the payment. Kana taɓa za su sa maka success. Za ka fito ka zo gurin da aka sa wannan dollar ɗin order. Kana zuwa gurin da aka sa order za su sa maka nan gurin success. Suna sa maka success after 24 hours daily earning ne. So after 24 hours ne gashi nan za ka ga sun sa maka success a nan gurin. In ka yi recharging ɗin da ka biya za ka ga sun sa maka success da kuma daily earning ɗin da za su dinga baka. In ka sa dai 3,000 za ka samu 210 kullum. In ka sa 5,000 za ka samu 500 da bara in sake duba packages ɗin nan ɗin. So idan mutum da ɗauko link ɗinsa ga gurin da aka sa link nan, fara commission level 1 sun ce za su ba 13% za su ba duk wanda ka gayyato ya yi recharging. Level 2 kuma za su baka 8% na abin da mutum ya yi recharging. Level 3 kuma za su baka 4% na abin da mutum ya yi recharging. Duk wanda ka gayyato ga link nan za ka iya copy shi. Sannan idan za ka withdraw ga details nan za ka je ka sa details ɗin ka yi. Idan kuma kana so ka yi downloading ɗin apps ɗin ga apps nan sai ka sauke shi. So a ƙoƙari a je wannan welcome bonus ne suke bayarwa naira 800 da ka yi register. Kan yi wasa da wannan platform ɗin kamar irin su smart energy ne. Tsarin su gaskiya, tsarin su yayi kyau wallahi. So gashi nan in ka sa 5,000 daily income ɗinka naira 400 ne kullum. In dai ka sa 5,000. In ka sa 10,000 kuma daily income ɗinka naira 900 ne. Gashi nan za ku gani a tsakiya naira 900 daily income. Daily income shine abin da mutum zai samu kullum. So mu yi ƙoƙari mu register wannan platform shi ma za a samu alkhairi sosai. Minimum withdraw ɗinsu shine 1K ne. Ko yanzu in ka tara 1,000 a ciki za ka yi withdrawing ta ko ba ka sa kuɗi ba. In dai ka gayyato mutane sun sa kuɗi za su baka commission. Kuɗinka yana kai 1,000 za ka iya yin withdraw. Daga 1,000 abin da ya sama shine minimum withdraw. Sannan kuma idan mutum yana so zai magana da customer service, gashi nan za ka yi magana daga gurin da aka sa customer service nan za ka je ka yi magana da shi. Automatic daily order ne. After 24 hours suke sawa. In ka yi recharging yanzu misali ka yi recharging ƙarfe 7:07 to sai gobe yanzu za su sama daily earning ɗinka. So idan kuka duba za ku ga gashi nan sun rubuta minimum withdraw ɗinsu naira 1,000 ne. Za ku ga ajiyan maka withdraw ajiya da aka yi launching ɗinsa gashi nan sun sa mana success. Mun yi withdraw 1,450. Gaskiya wannan platform kan yi wasa da shi. Suna payment sosai. Sun ce idan ka yi withdraw kuɗinka ba su shigo ba ka jira after 24 hours. So da wannan platform dai ko baya ko awa ɗaya in ka yi withdraw suke sa mata. Kuma ba sa charges ɗin ko sisi. Idan ka yi withdraw abin da ka yi withdraw abin da za su sama a bankinka.